الحق محكما وهدم أحزابا برمية كفه فعشبا من رميه حين هدما هدى الله أقواما بنور خوارق وبالسيف يهدي البدر من كان أشما يفيد علوما فائضات ومعلما يبدد جيشا للضلال عرمرما فعم هداه الأرض كرها وطاعة فعربا وعجما أرشد الكل عمما وحتى أتانا الدين والعلم والتقى ولله شكر بالنبي تحتما وقد صار فينا المسلمون وبيننا أئمة علم صالحون تكرما وفينا رجال صابقون وعندنا للأقطاب ختم هبر كنزا مطلسما صلاة وتسليم على طه أحمد وآل وأصحاب صراطا مقوما أبى القلب إلا أن يكون متيما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الأكرمين حق قدره ومقداره العظيم وبعد godiya tabbata ga ubangiji madaukin sarki Allah mai kowa mai komai wanda ya kaddara mana wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka raf'ul malam amma rafa'a wa qabada iktida'an bi sayyidil anam. Yan uwa da suke bin mu a wannan shafi mai albarka mun gabatar da karatu na farko na wannan littafi raf'ul malam na maulanmu shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, littafin da yake karantar da mu sunnan shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, abinda ya shafi roƙo da manzan Allah sallam shi kadai ba tare da sirki ba, sannan abinda ya shafi irin yadda manzan Allah sallam yake gabatar da sallah, wato sallar annabi sallallahu alaihi wasallama tsagoro kamar kana ganin manzan Allah sallama ba tare da ta'assubanci zuwa ga kowace mazhaba ba, ba tare da da'awa zuwa ga kowace irin da'ifa ba, sai dai kira akan kalman nan na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Idan mai karatu yana biye da mu a wannan karatu da za mu ci gaba, kamar yadda muka faɗa mun gabatar da karatu karo na farko wanda mun yi tarihi takaitacce akan mai wannan littafi maulanmu shehu Ibrahim Inyas alkaulahi radiyallahu ta'ala anhu, wanda a tarihinsa mun faɗi irin makanansa a wajen ilimi, mun faɗi irin gudumawar da ya ba addinin musulunci, mun kawo aƙidarsa daga bakinsa saɓanin duk wanda zai faɗi wani magana wanda yake na muzantawa ko wata magana wacce take bata da dalili. Sai haka mun faɗi irin yadda za mu yi mu'amala wajen tafiyar da wannan littafi mai albarka da irin usulubin da za mu bi wajen karanta wannan littafin, wanda wannan shi kansa abu ne wanda wato zai taimaki ɗan uwa ɗalibin ilimi wanda yake bibiyan mu ya san irin salon da za mu bi da usulubin da za mu bi wajen karanta wannan littafi, kamar yadda mun faɗa a karatunmu na farko da manhajar mu da usulubin mu da abubuwa wanda suke mabambanta. To in Allah ya yarda yau za mu shiga kan karatu a cikin wannan littafi mai albarka kai tsaye. Maulanmu Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu, wanda shine marubucin wannan littafi, ya bude da bismillahir rahmanir rahim. Duk wanda littafi yake hannunsu
da su ga abin da aka bude da shi kenan. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu, wato bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu, Allah yi salati ga annabin da babu wani shugaba ko wani annabi bayan shi, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wanda ubangiji ya masa suna da sunan nake daban-daban, wanda ake ce masa khatamun nabiyyin, kuma shine wanda aka sani da al-aqibu, wanda allazi la nabiyya ba'dahu. To Maulana Shehu Ibrahim Inyas ya bude da wato fadin nan bismillahir rahmanir rahim. To wannan bismillahir rahmanir rahim, dukkanin abun da za a fara, kamar yadda hadisi ya zo daga shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yana cewa kullu amrin zibalin la yubda'u fihi bi bismillahir rahmanir rahim fa huwa abtar, wani riwayan fa huwa aqta, wani riwayan kuma an hada bil basmalati wal hamdala. Wato dukkanin wani abu wanda yake mai amfani, duk wani abu wanda yake mai muhimmanci, wanda ba a fara da bismillahir rahmanir rahim ba, to wannan abin yankakke ne, wanda albarkarsa kaɗan ne, albarkarsa nan ba shi da yawa. Wani ruwayan kuma duk abin da ba a fara da alhamdulillahi rabbil alamin ba, shi yasa da yawan bayin Allah sukan hada da bismillahir rahmanir rahim, su hada da alhamdulillahi rabbil alamin. Kuma wannan shine manhaja da usulubin da shi Maulana Shehu Ibrahim ya bi, domin ya hada wancan hadisin da ma'anarsa dukkan su zama sun fita. Ya hada da bismillah, ya hada da hamdala. Amma hamdalarsa za mu je mu same shi a gaba, bayan ya bude da hadisin nan, hadisi din nan az-zahabi, wannan hadisi shahararre wanda Imam Bukhari ya rawaita hadisin, da ya fara bayan yayi salati wa shugaban halitta. Mun sani cewa salati wa annabi wajibi ne, kuma dukkanin abin da babu salati to musulmi babu bukatar mu faɗi falalan salati. Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'ikunsa suna salati ga shugaban halitta annabi Muhammad, ya ku wanda kuka yi imani ku yi salati wa manzo Allah sallama da tsira da aminci. A wannan kafin mu fara ga ƙwaryan abin da ke cikin littafi, mun buɗe da muƙaddima na bismillah da kuma salati ga shugaban halitta. Yana da juna mutai juna murna da kasancewar wannan rana mai albarka ta yau, rana na Juma'a, ranan da manzo Allah ya ce shine mafificin rana, wanda wato hasken rana ya fito a cikin sa shine ranar Juma'a. Sannan kuma abu na biyu, a wannan rana mun yi karo da sallan iri na lahiya, wanda da yawan yan uwa yau wannan makaranta tamu na zaci ba bara a samu fitowa da yawa ba saboda hidiman nama da kuma gajiya da aka yi, amma gashi mun samu jama'a da dama an fito an bada haɗin kai. Muna fatan wannan wato fitowa da aka yi ya zama fitowa na alkhairi da dama, amfana da abubuwa da dama a cikinsa. To abin da yake a kai shine, a yau a daidai wannan lokaci mai albarka, bayan mun yi wa junanmu wato murna, muna kuma kira ga 'yan uwa a yi sadaka da abin da aka samu na lahiya, domin lahiya manzo Allah sallama ya bi umarni da mutum ya ci, kulu wa aqimu wa tasaddaqu, ku ci ku shayar kuma sannan ku yi sadaka da shi. Saka wannan zai kara ba mu falala da lada na yin lahiya. Wanda ba su samu sun yi lahiya ba yau, a yau Juma'a, to mu sani akwai lahiya gobe Asabar ana yanka abin lahiya, wanda ya samu dabba ya kara yankawa, haka ranar Lahadi ma ana yankawa. Wayannan dama kwanan farko, yinin farko da yini biyu ne wanda suke bayan sakamakon da shi ne mafi inganci. To abinda muke so mu kara kiran 'yan uwa a kayi a wannan kwanaki guda uku, na farko ba a yin lahiya da daddare, mai lahiya kar ya yanka shi da daddare. Sannan kuma na biyu, wanda ya yi lahiya wato a yau Juma'a kenan, a yi kokari da wanda bai yi ba ma ya fara wato yawan yin zikiri, domin wannan shine ranaku da ake yawan ta yin zikiri, wa zkurullaha fi ayyamin ma'duda. Wayannan ranaku suna da muhimmanci wajen yin zikiri. Yin zikirin nan duk bayan sallah, kar mu manta da shi. Saka wannan tunatarwa ne a gare mu ga dukkanin yan uwa kafin mu shiga karatu. Yawan zikiri bayan sallah, sallan azhar, la'asar, magriba, isha'i, wayannan salloli guda 15 ne mutum ya fara kirgawa daga azhar na yau. Zai yi zikiri Allahu akbar wala ilaha illallah wallahu akbar walillahi alhamdu. Allah ya karba ibadunmu, kullu amin wa antum bi khairin. Na'am, hadisin da zamu bude da shi kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ya bude da shi, ita ce hadisin nan wanda Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu ya rawaito,
kamar yadda da kansa yana faɗi akhraj al-bukhari an umar ibn al-khattab imam al-bukhari ya rawaici hadisi, wannan hadisin kuma daga sayyidina umar ibn al-khattab Allah ya kara masa yarda, qala yace qala rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah subhanahu wataala yana cewa innamal a'malu binniyati, ku sani kowane aiki yana tare da niyya, wa innama likulli imri'in ma nawa, kuma ku sani kowane dan adam yana da ladan abin da ya niyya. faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, duk wanda hijiransa ta kasance yayi ta ne zuwa ga Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam, fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, ladan hijiran yana nan zuwa ga Allah ne ga manzansa sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadisi kafin mu karasa shi, hadisi ne sahihi wanda ban so in tafi ga bayanin wane ya rawaito ba, sai da kasancewar kusan ma'rufi ne wal mu'arrafu la yu'arrafu saniyan, wanda yake an san shi sananne ne, ba wani bayanin a ƙara cewa wane ya rawaito, duk da cewa kusan mun saba da yin hakan, amma za mu ambaci ɗan kaɗan daga cikin yadda za mu samu wannan hadisi ingantacce na shi wato Imam al-Bukhari wanda aka rawaito daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Hadisi ne wanda yake mai karfin gaske daga cikin hadisan Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Idan mun duba Sahih al-Bukhari a kitabu Bad'il Wahyi, wannan hadisi ya zo a mujalladi na farko shafi na 2, za mu samu wannan hadisi. Sannan a sunan na Ibn Majah shi ma akwai wannan hadisi, Sunan al-Kubra na al-Imam al-Baihaqi, al-Mu'jam al-Awsat, as-Sunan as-Sughra shi ma na al-Imam al-Baihaqi, as-Sunan wanda yake as-Sughra da kuma as-Sunan as-Sughra da al-Muwatta na Imam Malik, Tahdhib al-Athar da littattafai daban-daban wanda wannan hadisi sun yi bayani akan sa. To wannan hadisi yana da wani abun da ya kamata mu duba akai shine manzo Allah ya fara da innamal a'malu binniyati, shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce wannan hadisi yana daukan sulusin addinin musulunci, saboda duk wani abin da babu niyya to babu wannan abun. Dadan niyya anan ake karban ibada, kamar yadda mun sani na fadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko fadin Allah madaukin sarki, wa ma umiru illa li abdullah mukhlisina lahu ddin. Ikhlasi ana kudurta shi a zuciya ne, to duk wanda ya rasa ikhlasi ya rasa ladan aikin sa, ya rasa duk abin da yake nema. Sai haka ashe shi yasa Maulana Ibrahim ya fara budewa da niyya, inna li kulli imrin ma nawa, kowa da abladan abin da ya samu na abin da ya niyya. faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wanda ya hijira saboda Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam, fa hijratu ila Allah wa rasulihi, dai samu ladan hijiran nan zuwa ga Allah da manzansa. Wanda mun san al-muhajirun, wanda su ne daga cikin na gaba daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah yake gaya mana was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. To wa'innan al-muhajirun lokacin sun yi hijira, saboda bayanin hadisin na da yawa amma a takaice da mun tafi a gurguje. Suka zo wasu suka fara hijira, wasu suna hijira, kowa da abin da yake kawo shi. To manzo Allah shine ya hawo minbari yake faɗin wannan abin. Amma bayan an yi fatuhu Makka babu wani hijira, yau ba wani al-muhajir wanda za a ce yayi hijira ne kamar yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka hijira. Wannan falalan Allah ya rufe ta daga kan wa'innan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ya yarda da su. Sai dai Allah ya ce walladina tabauhum bi ihsanin, muna kyautata tammu ma Allah ya samu a cikin walladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. To manzo Allah ya ce wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha, duk wanda ya zama yayi hijiran saboda duniya ne dan ya samu duniya. Hijira saboda duniya abu ne wanda yake zahiri a bayyane, kamar yadda mun sani cewa kowa yana yin ibada ne gurgurdan abin da ke cikin zuciyarsa. Saka duk wanda koda sunnan manzo Allah zaka kwaikwaya, sai ka yi domin wai kawai kai kayi ne don kwaikwayar duniya, domin wasu su yabe ka ka dangala wando, domin a ce maka kai mai sunnan manzo Allah ne. Kamar yanzu sai ya zama ma kaman sunnan an mai da shi a sifa. Mutum zai bar gemu ya shafa masa mai, wani ma bai da gemun zai je ya shafa giya wai ya ce ya halatta, sai ya shafa giya shikenan sai ya zo ya yi gemu, domin yana tafiya yana jan kum, yana tafiya yana sa aswaki a bakin shi, yana tafiya da gurzugur, a ce masa wannan kai dan ahlus sunna ne. A'udhu billahi, ba da haka ake ce maka kai dan ahlus sunna bane yan uwa. Da mu ji yanda ake faɗin wa mutum ahlus sunna, in mun ka bi wannan littafi mai albarka da aka san su ai ahlus sunna, da bin annabi Muhammad ake zama ahlus sunna, ba da aikata riya ba da aikata abu domin wani ya gani ba.
balle har ka yanke kafan wandon ka, ya ga ma annabi ya sa wando, balle sallama har ya zamo kuma ka zama dan sunna dan ka yanke wando. Idan har aka ce zallan gemu mutum ya sace gemu ne, akwai wanda su ba su da gemun ma, kuma da yawa da mu ga masu da'awan sunnan malaman sun ba su da gemu. To idan ku dan zallan wannan gemun ne ka zama sunna, to kaga kuwa da bunsuraye in an zo jerin mutanen sunna su da mu fara sa a gaba, ka gani tukunna an wuce wannan wajen. Idan an ce dan galwando ne teloli ko kuma ya mawakan nan wato inyamurai wanda suke sa gajerun wandan nan ko kuma yan kwallo, kaga duk irin wannan kar ya zama muna shabbaha annabi da wani abu wanda zai zama ba shine asalin abin bukata ba. Duk da dai kaya na kamala yana tasiri, amma kwaikwayon sunnan annabi a aiki ake samun shi, kamar yadda insha Allah karatu zai kai mu ga wannan wajen. Manzo Allah ya ce duk wanda yayi wani abu domin wai a yabe shi ko domin yayi ne dan duniya su ce wannan wane ne, to an faɗa to an gama komai. Domin wannan shine ake ce mishi ashirkul asgar, arriya ashirkul asgar. Manzo Allah yake cewa shiriya shine shirka karami. In kana so kai karamin shirka to ka aikata wani abu ba dan Allah ba, ka yi shi domin wani ya beka, ko da aikin Allah ne sai Allah ya mayar ma da wannan aikin ya ce ka samu ladanka a wajen wannan wanda kai domin shi. Na'am. Manzo Allah ya ce ko kuma wanda ya hijira domin wata mace, wanda ya taso daga garin Madina ko garin Makka kai ya zo garin Madina domin wata mace, yankiwa dan ya aure ta, to fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, hijran sai yana nan ne zuwa ga abin da yayi, ba yayi bane zuwa ga Allah balle ya ce zai samu lada a wajen Allah. To sai shehu ya fara da amma ba'd. Bayan haka wannan kalma amma ba'd kalma ce baligiya wanda mun sani ana amfani da ita ne wajen jawo hankalin mutane daga cikin malamai na lugha na adabi. Abinda suka fahimta wannan kalma ce wanda take tambihi na mutum, wato amma bayan haka to proceed, kaman da ka ci gaba da magana ne kai wato muqaddima, to a saurare ka ga abin da kake so ka faɗa. Sai ya ce fa yaqulu al-faqir ila rahmati maulahu, matalauci mabukaci, al-faqir wanda yake mai yankakken bukata, ban bukatan komi, shine al-faqir wanda yake yankakke, zuciyarsa bai da wani abin da zai ci gaba da shi sai zuwa ga rahaman ubangijinsa Allah madaukin sarki. A iya wannan waje inda za mu yi adalci ga abinda Maulana Shubran yake faɗi wa kansa, fa yaqulu al-faqiru ila rahmati maulahu, wannan mabukaci zuwa ga rahaman ubangijinsa, kamar yadda Allah ya ga mana cewa dukkanin mu dinnan matalauta ne zuwa ga Allah, shine wanda yake mabuwayi. To wannan sifa ne na bauta. Shau ya bayyana kansa a asalin yanda yake cewa shau shi bawa ne, fa abdun muqirrun bil qusudi wa bil wana walakinahu an hubbi ahmada ma wana. Yace ni bawa ne wanda idan kace min ba malami bane zan iya yadda, in ka ce min ni ba kowa bane a rayuwar duniya zan yadda, amma yace an hubbi ahmada, in dai za a daga karan tseko a nuna masoyin manzo Allah, ya ce ma wana ni dan ce ni ne a gaba. Sai haka a hidimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam babu tawadu, amma a kowane hidima wannan tawadu shehu yake yi, kuma yana bayyana maka makamin sa ne. Karka ji ya ce al-faqiru wanda matalauci, kaza ce a harkar rayuwa shehu dan kasuwa ne, ma'ana manomi ne shehu radiyallahu ta'ala anhu. Sannan kuma shehu yana karantarwa ne ga mutane a koyi kaskantar da kai ga ubangiji, domin da kaskantar da kai Allah yake ɗaukaka mutum. Man tawada rafa'ahu Allah. Allah ya taimake mu. Waye wannan? Shine Ibrahim ibn al-Haji Abdullah. Wannan matalaucin mabukaci zuwa ga Allah din shine Ibrahim. Kaga wannan shine sunansa na hakika, sunan yanka, ibn al-Hajj Abdullah, dan Alhaji Abdullah. Zaka ga shehu yana yawan kiran mahaifinsa da Alhaji Abdullah. Ba komai yasa yake wance mishi Alhaji Abdullahi ba, saboda a lokacin da babansa ya je aikin haji, lokaci ne da ake zuwa da raƙumi, lokaci ne da ake tafiya da jaki, lokaci ne da zuwa aikin haji sai wani da wani. Amma mahaifin nan nasa yayi kokari ya taka ya tafi aikin haji. A lokacin an ce kai alhaji ne sai kowa ya kalle ka, domin ka yanke dukkanin dazuzzuka, kana cikin wa'azin bin nas bil hajji atuka rijala wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amikin. Sun tafi ne daga wajaje mai nisa, tun daga algarbul aqsa suka tafi har zuwa tsakiyar duniya, wanda tsakanin mu nan Najeriya kafin mutum ya isa Kaulaha zai yi tafiyan kilomita, masana sun ce kusan kilomita 4000 ne. To daga nan kuma zuwa garin Madina manzo Allah ai mun san irin wannan kilomitan. To amma wanda yayi wannan a wannan lokacin, kaga kuwa ai ba karamin mutum bane. Yasa wannan alhajin kalma ce mai girma, mu girmama wannan kalmar alhaji. Muna gani iyayen mu su ma da su rubuta suna sa alhaji wani, wannan suna ne mai girma. Duk da cewa kalmar alhaji kalma ne na wanda zai je aikin haji. Idan mutum zai je aikin haji, wanda ya nufi aikin haji shine ake ce masa alhaji. To amma sai zama mu a kusan al'adan mu ko kuma a urfi namu, dama malamai sun ce al'urfu muqaddamun ala al-lugha. Al'ada ana gabatar da shi akan lugha.
a wajen mu al'adan mu idan an ce mutum alhaji ba ana nufin wanda zai je bane, wanda ya dawo shi muke cewa alhaji, wanda kuma yanzu taɗauri ya sa ma alhaji ta tashi ma a kalmar musulunci, tana so ta shiga kalma ma na duniyanci. Idan mutum mai kuɗi ya ce mishi alhaji, ko da ya yake alhaji, ko da yake indai kawai na da kuɗi sunan shi alhaji, to Allah ya taimake mu. To wannan alhaji kalma ce mai girma mai daraja. Taqabbalallahu minhu, yace ni Alhaji Ibrahim Inyas, Allah ya karba aikin da zan yi na koyar da jama'a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa atahu taqwahu, Allah ka kara mini tsoronka. Allahumma amin, Allah ka ba mu tsoronka. To sai shehu yace alhamdulillah, nan domin ishara ga sunnan Annabi Muhammadu. Sunna ya tabbatar da cewa duk abin da aka fara babu alhamdulillah, babu salatu annabi, babu bismillah. To shehu duk shi ya hada su, ya kawo bismillah a baya, ya kawo salatu manzo Allah, ya kawo alhamdulillah rabbil alamin. Sai ce alhamdulillah guda tabbata ga Allah, allazi hadana li haza, wanda shi ya shiryar da mu zuwa ga wannan aiki da muke kai. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu zama mushriyi mu zama musulmi ba a irin baiwan mu ko da wayen mu ko hankalin mu, a ba mu da wannan abin da zamu iya yi din. Laula an hadana Allah, ba dan shi Allah ne ya shiryar da mu ba. Laqad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, lallai manzannin ubangijin mu sun zo mana da gaskiya. Wannan yana ƙara tabbatar maka da imani ne da mutum ya kamata yayi, ya zama ya gaskata dukkanin annabawan Allah. Allah ya taimake mu. Alama hadana, akan abin da suka shiryar da mu din nan. Waja'alana mimman amanu, ubangiji ka sanya mu daga cikin, waja'alana, ubangiji ya sanya mu mimman amanu, wanda suka yi imani bima nuzzila ala Muhammadin, da abin da aka saukar wa annabi Muhammadu shine alqur'ani. Wa huwa alhaq, wannan alqur'anin kuma gaskiya ce zuwa ga Allah. Alhaq ya kira kansa da alhaq, ya kira annabi sallallahu alaihi wasallam da alhaq, ya kira kansa da alhaq, ya kira alqur'ani da alhaq, kamar da kira kansa da annuru, ya kira alqur'ani da annuru, ya kira ubangiji, ya kira kansa kuma da annuru. To wannan sunan naki ne wanda ubangiji yake kiran alqur'ani da shi. Dama mun san alqur'ani yana da sunaye, fanni ne guda a cikin wato fanni na ulumul qur'an. To Muhammadur Rasulullah, wannan gaskiyan da aka saukar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wa man yudir rasul faqad ata Allah, duk wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam hakika ya bi Allah. Wannan aya ne daga cikin alqur'ani, kamar yadda Allah ya sake faɗi, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Lallai in kuna son Allah to ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala sai ya so ku saboda bin da kuka yi wa manzon Allah da san da kuka yi wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Anan akwai abin da ake ce mishi da'a, shine biyayya. Biyayya din nan anan muka saba ahlus sunna wal jama'a na hakika masu bin alqur'ani, anan suka saba da wasu masu da'awan sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dalili shine biyayya wa annabi nassi ne na alqur'ani wanda ba a iya goge shi. Sallama annabi nassi na qur'ani, amma mafi girma shine soyayyar manzon Allah. Idan mutum yana bin annabi amma babu soyayya, to sai a ce mishi munafiki. Amma idan mutum yana son, baya cikin munafikai, sai dai a sa shi a cikin mutane wayanda suke ba na kirki ba, mutane na banza. Sai haka abinda muke so mu gane shine wannan ba karamin magana bane mai girma, wanda insha Allah mun yi bayani akan biyayyan nan, zamu biyo da magana akan soyayyar manzo Allah sallama, kamar yanda shehun zai kawo radiyallahu ta'ala anhu. Wa man yudir rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim, duk wanda ya biyayya wa manzo Allah to wannan mutumin yana cikin wayanda Allah ya musu baiwa. Waye wa'innan mutanen? Minan nabiyina, na annabawa, was-siddiqina da siddiqai, wash-shuhada'i da shahidai, was-salihina da mutanen kirki, wa hasuna ulaika rafiqa, wa'innan mutane sun kyautata su san abokan zama. Wato anan abokan tafiya, ubangiji yana mana ishara da kasancewa a tafarkin bayin Allah. Na farko tafarkin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine wakiltan annabawa, siddiqai shine tafarkin sahabbai da iyalan gidan annabi Muhammadu, annabiyina was siddiqin kenan. Wa shuhada, shahidai, wanda mafiya yawancin su ishara ne su ma ga waliyan Allah da kuma sahabban annabi sallama. Was salihina, anan as-salihina duk da manzo Allah shine jagoran su, to kuma waliyan Allah su ake nufi da as-salihin. Shi yasa bin waliyan Allah ba wani ne wai yace ka bi waliyan Allah ba, Allah ne yasa ka bi waliyan Allah. Kamar yanda mun sani cewa ya inganta a alqur'ani, ya inganta kullum muna karanta bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim
maliki yawmiddin iyyaka na'budu ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim ihdinas siratal mustaqim kullun kana cewa Allah ka shirya da mu hanya miƙaƙiya. Wannan as-siratal mustaqim din wani hanya ne? Sai Allah ya ce mana siratal ladzina an'amta alaihim, hanyar wanda ka musu wanda ka musu ni'ima. Wayannan wanda Allah ya musu ni'iman suwaye ne? Minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa sunna ulaika rafiqa. Allah sai ya kawo su yace wayannan sun canza su zama abokan tafiya. Ashe in kaga mutum yace maka wai ya rike manzon Allah kawai sallallahu alaihi wasallama, to wannan akwai wato tafiyarsa tana rawa kenan. Domin ba a rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zalla, sai ka rike iyalan gidansa, sai ka girma masa habbansa, sannan kuma waliyan Allah su da su haska maka hanya. Ai kai ba halittanka aka maka wahayi ba. Duk wanda yanzu ya ce maka kawai shi wai a sunna ne kawai alkitabu wa sunna, to ƙarya yake maka, zai kai ka ga wajen wasu malamansa. In mutum ya ce na raba ka da shehunai suwa ne to ƙarya yake maka. Ai Allah shi yake ce mana cewa ya alladhina amanu taqullaha waftahu ilayhi alwasila, ku ji tsoron Allah ku nemi wa'inda za su muku hanya zuwa ga Allah madaukakin sarki. To wannan hanyar shine alqur'ani, hadisin annabi sallama shine kuma manzo Allah sallama, sannan kuma su ne sahabban annabi da iyalan gidan annabi, sannan kuma su ne waliyan Allah malamai, kamar yadda Allah ke ce mana fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku nemi wanda suka san abin in ku ba ku sani ba. Kawai yau a hifi mutum kawai ka ce kai ne dan sunna, ta yaya da kai sunnan ba tare da ka koya kuma ka yi tafiya ga mabotan sunnan ba? Ga Qur'ani yana gaya mana cewa wa hasuna ulaika rafiqa zalikal fadlu min Allah, lalle wannan falala ne daga Allah madaukakin sarki. To shi Ibrahim sai yake cewa bayan ya kawo wannan aya sai ce wa ashhadu an la ilaha illallah, na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wa anna muhammadar rasulullah, na shaida annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzan Allah ne. Wani man unzila alaihi, annabi Muhammad da nake nufi shine wanda Allah ya saukar masa. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Ya rasulullahi, mun saukar maka da alqur'ani ne litubayyana lin-nasi, dan kai mutane bayani ma nuzila ilayhim, qur'ani wa la'allahum yatafakkarun, domin su zama suna yin tunani suna tafakkuri a ciki. Anan aya ne wanda take tabbatarwa tana raddanci ma masu da'awan qur'aniyun wanda cewa su ba wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tafiya ce ta bata. Mutum ma in yace bai yadda da hadisan manzo Allah ba, manzo Allah ya tsawatar, yace ba wuya lokaci zai zo mutum ya kwanta akan gadansa ana ce masa annabi yace mu a'a abinda muka samu na qur'ani kawai ya mana, ba za mu kaza. Manzo Allah yace ina muku tsawatarwa akan wannan lokacin. To Allah ka kiyaye mu. Alqur'ani shi yace annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayanin sa kuma shine hadisin sa, sannan kuma bayanin sa kuma ƙari ne akan shari'a wanda ubangiji madaukin sarki ya saukar. Kamar Allah ya ce mana wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To wannan aya sai ya karo aya na gaba wa ma anzalna alaykal kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fi wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Ya rasulullahi, bamu saukar maka da alqur'ani ba shi dan kai wa mutane bayani akan abin da suka saba, wa hudan kuma ya zama shari'a, wa rahmatan ya zama rahama liqaumin ga jama'a wanda suke yu'minuna sun yi imani. Wannan magana ayan qur'ani ke cewa ma kana hadithan yuftara, ba zance ne da aka kirkira ba, walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay, lalle wannan gaskatawa ne na abin da ke gaban manzo Allah sallama, wa tafsila kulli shay'in, da bayanin komai da komai, wa hudan da shari'a, wa rahmatan da rahma liqaumin yu'minun, ga mutane wayanda suke masu imani. Wannan duk ayi ne na alqur'ani. Aya na gaba wanda shi kawo inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah, lalle mu ne wanda muka baka alqur'ani, muka turo ka muka soka maka alqur'ani minan nasi, tsakanin mutane, bima araka Allah, da abinda ubangiji madaukin sarki ya nuna maka. Da abinda ubangiji madaukin sarki ya nuna maka. To wannan abinda yasa wannan aya da Maulana Ibrahim ya kakkawo mana ayoyi ne wanda suke ishara da inganci na hadisan manzon Allah sallama, da wajibcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar yadda Allah ya ƙara faɗi a aya na gaba wanda shi ya sake kawowa, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Lallai haƙiƙa uswatun hasan da yake mai kyau, da bi wanda yake kyakkyawan bibiya ya kasance gare ku fi rasulillahi a cikin rayuwar annabi Muhammadu. Uswatun koyi hasanatun mai kyau ga duk wanda yake fatan zai hadu da Allah wal yawmal akhir, da ranar ƙarshe. Aya na gaba da shi ya sake kawowa
wa ma atakum ar-rasul fakhuzuhu wa ma na'akum anhu fantahu. Duk abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi yace ku yi to ku rike shi, duk abinda annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ku to ku bari. Addini dama yi ne bari na bari. Sannan aya na gaba shine afwan muna yin karatu yan uwa da suna kira, wanda insha Allah ina ga zamu yi kokari mu kashe wannan layi a duk lokacin da zamu yi karatu, saboda kar interaction yana shiga kamar yanda yanzu muka samu. Muna masu bada hakuri ma yan uwa saboda wannan katse da ake yi, duk da cewa lokacin mu yanzu ya gabato insha Allah. To mu karasa wannan aya na alqur'ani. Allah yana cewa laqad kana hakika kuna da koyi ga annabi sallama a cikin rayuwarsa baki daya. Sannan kuma aya na gaba shine wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Manzo Allah sallama Allah yana gaya masa ka gaya musu wannan hanya na addinin musulunci shine hanya ta mustaqiman miƙaƙiya. Akan wannan hanyar manzon Allah anan ne dukkanin bayin Allah suke daura mu anan dukka suke, shine hanyar zikiri. Domin babu sunnan manzo Allah kamar yanda Allah ya gaya mana cewa uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, sai Allah ya ce wa zakara Allah kaseera. Duk wanda bayi zikiri da awan sunna ma ya hakura mata ya batta. Shi yasa wannan littafi ne da shoyi ya rubuta shi wanda faridun min nau'ihi. A dillata tafan da suka rubutu akan bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai wahala ka samu littafi da ya tattaro abubuwa mai amfani, da ya tattaro wa mutane wajabcin bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yanda ya cancanta a shi irin wannan littafi. Nadiri ne a cikin bin sa. Littafi ne mai muhimmanci. Musulman duniya tabbas sun gamsu da abin da ke cikin wannan littafi, domin da yawa har daga wasu ma na cikin malaman wahabiyawa sun dauki wannan littafi. Dan daga ran da muka fara sanarwa an turo min karatuttuka sama da karatu 5 daban-daban. Malam wane, ustaz wane, malam wane da majabaki wane suna ta karanta wannan littafin, saboda tunda muka nuna wa duniya littafin sun dudduba sun karanta shi, sun ga babu abin da ke cikin sa face nuni da gaskiya da riko da Annabi Muhammadu. To muna fatan Allah su ma ya shirye su da wannan abin da shi ya rubuta, albarkacin wannan abin da shi ya rubuta, albarkacin ayan alqur'ani da kuma nuni da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Allah ya kara wayar da kan al'umman musulmi baki daya, ya sa kuma a haɗu a kalman nan na la ilaha illallah da bin sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan aya za mu tsaya a wannan aya da Allah ke cewa wa anna hadha sirati mustaqiman, ka gaya musu wannan tafarki ta ita ce miƙaƙiya. Fattabi'uhu, kowa bi hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tattabi'us subula, kada ku bi wasu hanyoyi wanda ba hanyar Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Fatafarraka bikum an sabilihi, hanyoyin su raba ku gabanin sunnan manzon Allah da hanyar Annabi Muhammadu. Zalikum wasaqum bihi, lalle Allah ya muku wasici da wannan la'allakum tattaqun, domin ku samu tsoron Allah. To wannan aya alqur'ani Allah ya ce wannan hanya ta mustaqiman miƙaƙiya ce, ku bi wannan hanyar. Wannan hanya manzo Allah da zai tafi ya bar duniya ya ce wato taraktukum alal bayda lailuha kana hariha, na bar ku akan hanya fara miƙaƙiya, haske take fitarwai fas, da daranta da rananta duk ɗaya ne, haske ne, ba wanda zai karkata ya bar wannan hanya. Manzo Allah sai ce sai batacce. Saka duk wanda ya kauce wa hanyar manzo Allah sallama to wannan halaka ce ta dashi ya kai ga haka. Ba wai duhun hanyar bane, wai ka ce kaza ya maka iskali, kai baka ma gane Annabi shine shugaban halitta ba, balle ka ma kaddara shi ka bashi darajar shi, kai baka ma gane yaya aka ce a so Annabi ba, balle ka so shi ka mutunta shi, kai baka ma gane yaya. To wannan duka matsala ne, wannan halaka ce. Allah ya ce ku bi hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mustaqiman miƙaƙiya. Kar ka ce sai abin da yi daidai da tafiyan wani jagoranka, ko abin da ya daidai da tafiyar mazhabarka, ko abin da ya daidai da tafiyar aqidarka. A'a, duk abin an ce daga manzon Allah ne, to ko ya daidai da hankalinka, ko me jagoranka ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba, sallama ma wannan abun. Wannan abin da shi ya korar da almajiransa kenan. Shi yasa ba wanda ya kai su bin sunnan Annabi sallama, ba sa fada, ba su gaba, ba su kishi, ba su hassada, sai da sun dauro akan tafiyan Annabi Muhammadu wanda yake dindindin. To sai haka anan nake ga damu dasa aya, kuma muna kira ga dukkan yan uwa akan tambayoyi da aka ce za ana turowa. Lallai admin na wannan tafiya ba su bani wani tambaya wanda suka ce an turo ba, shi yasa ba mu amsa kowace irin tambaya ba. Amma muna fatan Allah ya sa karatunmu na gaba, tunda yanzu mun fara shiga karatun,
mu samu tambaya wanda yake mai muhimmanci musamman ga wannan makaranta mai albarka dan uwanku Muhammad Nasir Sheikh Ado Musa nake ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. منشدا بذكر الذي قد طاب بدا ومختما أساجل فيه الورقلين وجيرتي نيام وجبني كالمذانب مرما أنظم در اللفظ في ذكر وصفه فأحسن بوصف البذر ضوءا منظما